lokaci kenan, aya zamani kenan. Zamani na da lokaci kuma lokaci baya jira, saukaci wa lokaci babu fifike ba a fira. Ka duba akwai jawabi ga masu kundin shahara, akwai bakar waya kan zuwa a ce ka gagara. Na ga kalubale iri da iri wanda an kai mini, masu kyara gare ni yau gashi so na kewa jini. Ba na jin kai da ta gama ko biye wa rudin zamani ko biye wa rudinsa za ya yi wadana a sani. Ina karatu a sokutan shehu wasu wannan foliyo, nawa burin na kammala dan na fara aikin rediyo. Haka ya sai na rabu studio, kuma wakan fina-finan Hausa masu wasan kwaikwayo. Sannan sanya kai na sa kai na fara sarrafa audio. Masha Allah ya nufa yanzu har ina yin bidiyo, har ina burge wasu sosai suna kira na siniyo. Hakuri gishirin zaman duniya da kaina na gani. Wanda zai haƙuri tabbata a sanna zai katari, ku kyale dan mazari domin jikarsa ba guziri. Ku ƙara ji da gani ai kai duwa ba za ta yi kasuwa, sama wake da hazo ba zan haɗe zuma da rina ba. Komai kake nema mai haƙuri kawai ka zamo, idan jiki da jini ai zuci ba ta ka samu. Ta gama ta wuka aikin ta bai wuce a yanka, wurin masoya na ya godiyar da babu iyaka. Mai son ka so shi kwarai dan ba kamar kabunsa arai, ku bi ni dan ku jiyo ya na ya gwaggwar mayar harkar waka.